lafiya za mu fara da sabon littafinmu mai suna wa ya fi ƙaunata. Littafi na 1 wanda Ruqayya Ahmad mai dalan jama'a da ta rubuta. A shirin da ya so kacin wannan marubuciyar dai ta fara littafin nata ne da cewa wai kai da ɗakinka babu dama ka ajiye abu inda kake so sai an canza maka wajen ajiya? Duk lokacin da za a yi gyaran ɗaki sai ranka ya ɓaci? Komai sai an taɓa maka shi idan kai magana a ce ka cika shirgi? To ɗakin tsofi kuwa idan ba a samu shirgi ba zai sa a samu. Ni duk abin da na ajiye a ɗakin nan na san da kayana. Kuma duk abin da na ajiye ina son abuna shi yasa ma nake ajiye da su. Amma babu dama yarinyar nan ta ga na ajiye abu sai ta canza masa waje ta sa ni in zo in ta faman nema. A daidai nan Maryam ta shigo kofar tasu da sallama. Gwaggo ta saurin amsawa tana ci gaba da faɗin. Ka sarkin ki da dije sai ki zo ki fito min da kwanan da na ajiye akan kanta ɗazu. Daga gyaran ɗaki kawai sai ki rikirkita min ɗaki da gangan? Maryam ta shiga cikin ɗakin tana faɗin kai goggo. Ga abu nan a gaban ki wai sai ki surutu ke baki gani ba ki sani ta. Bayan kuma abin na gaban ki. Ina aka kai shi babu kuɗin da na kai shi gashi nan a gaban ki. Goggo ta ce min ka ji min ja'irar yarinya. Na ajiye abu akan teburin kin kama kin canza masa waje sannan ki zo kina min surutun cewa baki kai shi ko ina ba? Maryam ta dauki kwanan ta damƙa mata a hannunta tana faɗin ga ajiyar ki nan ni dai na huta da nita. Gwagwa ta ce sun huta kam. Maryam ta nufi ɗan ƙaramin kicin ɗinsu da ke can gefe tana buɗe-buɗen kwanuka. Can ta ɗauko kwanan abincinta ta fito. Ta samu gwaggo zaune ta zauna a kusa da gwaggon tana faɗin yau kam na ji daɗi sosai domin na kwaso yunwar makaranta. Sai kuma na zo na samu abin da nake so wato shinkafa da wake da mai da yaji. Ba dai ina jin yunwa ba ma sosai wallahi da sai na tsaya na yanka tumatir da albasa yadda zan ci daɗin ci. Yanzu ma ni na san wannan yajin ba isa ta zai yi ba bari in je wajen adda in karɓo wani. Har ta miƙe za ta je ƙofar adda gwaggo ta ce me rama. Ki raba kanki da fitinannen cin yajin nan kullum kina kuka. Amma dan masanancin cin yajin ku ya fi ki ƙarfi ni dai idan kina murƙushe kar ki yadda ki neme ni. Ki shiga ɗaki a cikin roba ta bakin gadon nan da akwai yajin da Furera ta aiko miki tun wannan satin. Maryam ta shiga ɗakin ta ɗauko ledar yajin ta fito. Tana faɗin har na ji daidai kuwa. Dan wallahi Furera ta iya daka yaji ka ji shi ya ci ka ci sabuwa kamar sai cire maka kunne. Gwagwa ta harare ta tana faɗin ke dai kika sani da fitinannen kwaɗayi irin naki. Ni ki yi sauri ki gama cin abincin ki zo ki taya ni kullakullan nan kafin lokacin tafiyar ku Islamiyya yayi. Da misalin karfe 3 na rana Maryam na tsaye a kofar barandar adda tana sanye da riga da wando na bulin yadi. Uniform ɗin su kenan na Islamiyya tana jiran Halima da ke cikin ɗaki tana saka nata kayan makarantar. Sai faman mita take yi wa Haliman dan karfi lace. Tunda daga an yi sallar da asar 3:15 suke shiga aji. Kuma makarantar sai sun fita can babban titi. Bayan Haliman ta fito ne suka kama hanyar makarantar Islamiyyar su. Suna tafiya suna hirar su kamar yadda suka saba. Dan ba sa zaman jiran kannansu da ke tafiya karfe 4 saboda gudun karfi latti. Sannan ita Maryam akwai ta da kazar-kazar komai nata da sauri-sauri take yin sa domin tana da safin nama sosai.
ko tafiya take da sauri za ka ga tana yi. Duk da dai ba tafiyar sakarci take yi ba. Ita ma Halima yau da gobe har ta koyi wannan saurin na Maryam da kullum sai sun yi faɗa. Halima ta ce ita kan ba za ta iya wannan tafiyar ba domin cikinta zai kulle. Ta ce sai ni ta sauri kamar za mu tashi sama. Maryam kan ce ni kuma haka Allah ya yi ni ba zan iya irin wannan tafiyar kaki ba. Da haka dai yau da gobe har Halima ita ma ta koya. Bayan sallar isha'i ne suna zaune ita da gwaggo a 'yar barandar su. Kowa yana tasa tabarmar. Maryam kan tana ta faman kulle-kullen madara wadda ta saka mata suga tana kullun biyar. Makarantar su ta boko take kaiwa. Gwaggo ta ce Allah yanzu Mera ma ba za ki ajiye wannan kulle-kullen ki ci abinci ba har sai ya huce tukunna? Maryam ta ce ha ba dai gwaggo saura kaɗan dai ina gamawa son ci. Gwaggo ta ce ke dai kika sani da fitinan son kuɗin tsiya. Neman kuɗi ba zai bar ki ci abinci ba? Ita dai Maryam tana jin ta sai shiru bata sake cewa komai ba har sai da ta gama kullawa ta kirga kayan ta sam. Sannan ta juye a cikin farin bokitin roban da take zuba madarar a ciki take tafiya da ita. Ta kalli gwaggo ta ce na gama gwaggo yau riba ta fita kullum. Don wani ɗan albarka na samu a kasuwar nan yayi min ragi sosai. Gwaggo ta ce kin saba kenan. A daidai nan Halima ta shigo sashen nasu da sallama. Ta zauna a gefen Maryam da ta ɗauko tuwo ta fara ci tana faɗin tsaf. Kar dai sai yanzu ke cin abinci. Gwaggo ta ce ke ma dai ka faɗa Halima tana nan tana neman kuɗin nata. Halima ta ce gwaggo ai Maryam kan ta fasa garbin neman kuɗi ba ta ci ba ta gani. Gwaggo ta ce ai na ga alama tun da gashi har yana neman ya hana ta cin abinci akan kare. Ita dai Maryam tana jin su bata ce komai ba. Halima ta ce zuwa fa nayi mu biya haddar mu kin san halin Malam Sani mu samu ko aya uku mu kawo masa. Nasir ya shigo aji yana wannan tereren a gaban jama'a. Maryam da ke suɗa hannunta ta ce da gaskiyarki bari in wanke hannuna in ɗauko alƙur'ani na mu fara. Amma fa ni tun ɗazu a aji na riƙe ayoyi uku saura biyun ne dai ban gama haddacewa ba. Kin san ni ina kusa da Murja Awwal. Bayan ta wanke hannunta ne ta sha ruwa ta ɗauko alƙur'aninta ta dawo suka fara karatu. Har wajen ƙarfe 10 sannan suka haƙura ganin sun haddace tsaf. A lokacin gwaggo ta yi nisa da barcinta. Halima ta yi wa Maryam sai da safe ta wuce ƙofar su. Ita kuma Maryam din ta sakata a sashen su. Washe gari da wuri suka isa makarantar su ta boko. Maryam ba ta yarda ta shiga aji da bokitin madararta ba sai da ta kai wa wata babu mai sayar da tarkacen su gyaɗa aya magarya kurna da dai irin waɗannan tarkacen. Kuma dama ta san ta gaura gwaggwanta ce da yake da wuri take zuwa matar sai ta kan bata ajiya. Ana tashi break wato tara sai ta karɓa. Saboda dokar makarantar ta hana 'yan makaranta zuwa da abin sayarwa. Shi yasa ba ta yarda a san tana zuwa da shi. Sai dai idan an tashi karanta sauri ta koma gefen babu mai gida ta kama nata cinikin. Mutane da yawa sun zaci kayan baban ne take taya ta sayarwa. Da yake da kan haka tace mata. Idan ta ga 'yan makaranta sun taru sun yanyame ta dan kar su cuce ta sai ta dinga taya ta. Shi yasa yawancin 'yan makarantar suke ɗauka kayan baban ne. Shi yasa ma ta huta da karɓar bashin 'yan makaranta ta san da yanzu sun karya ta daina sai da madarar. Amma yanzu bakinta alaikum. Babu wanda ya san nasu ne. Don
ita kam tana jin daɗin 'yar sana'an nan da take yi. Duk kuwa dai da ba wani kuɗin kirki take samu ba. To amma dai tana rufawa kanta asiri. Sannan tana taimakawa gwaggonta. Tunda abubuwa da dama ba sai ta tsaya tambayar ka ba. Takan yi ƙoƙari ta yi wa kanta tunda ta san su masu ƙaramin ƙarfi ne sosai. Babu kuma wanda yake tallafawa gwaggonta akan harkar karatunta. Ita ce take fama akan duk wata ɗawainiyarta da matsalolin da suke tasowa akan ta shi yasa take tausaya mata.